Assalamu alaikum jama'a duka da muka taru ganga ina yi kowa sallama. To da farko dai ina godiya ko in ce muna godiya mu dukan mu kuma mun yi daɗi da muka taru yau ba don komai ba idan kuka diba ba komai ne tara mu ba sai abu guda da muka sa gaba ita ce kasar mu kuma da muka sa kanmu gaba shine yadda muke. Allah ya sa kun fahimci magana da saboda mun yi dasa ce yadda muke saboda kun ga cikin kasar da muke yau kun ga wanda dan uwan ga namu yayi bayani mai kyau wanda kowa ya san bisa abin da ake kuma kowa bai san irin sauyin da za a samu gaba ba amma Allah da ikon sa yau mu mun taru dan soyayya junan mu dan soyayya kasar mu kuma dan mu ƙara isar da wani sako zuwa da ƴan uwan mu domin su gane cewa da yawan tafiya da muke ran sallah Madina inda duk ɗan uwanmu sun yi bayani yana tare da hatsari. Masha Allah. Yau idan muka ɗauko yadda mutanenmu suke tafiya suna wasu abubuwa wanda kai kan ma wani bi in kaga an yi wani abu cikin wajen nan wallahi sai kunya ta kama. Saboda duka abubuwan da yawancin mutane suke yi duka yawancin abubuwan da yawancin mutane suke sai kaga ba bisa ka'ida bane muna huce gona da iri muna yin wasu abubuwa cikin kasar wanda bai kamata ba amma idan muka kama junanmu muka so junanmu wallahi muna samu ci gaba cikin tafiya babban matsalar mu wallahi shi haɗin kai in an ka samu haɗin kai duk inda muke wallahi muna samun ci gaba muna samun babban sauyi. Yanzu idan kuka lisa zaman ga da muka yi bai shiga cikin zuciya kowa ba amma kowa yana jin daɗi cikin saboda yau mun taru kowa ya ga wani ka gani kuma kowa yana jin daɗin dan uwantaka da abokin shi to kenan shine zai nuna mana haɗin kai wallahi na daɗi kuma cin mutunci juna da muke yi ɗan uwa duka sun yi bayani ba kamar da su abakan duk kowa ya bayani duka bai kamata ba idan wani abu ya taso ka kire mutum ka nemi ta bakin shi ka yi dalili shi yana ƙara haske biskan abin da yake akai kenan yana da kyau mu ci gaba wannan tafiya da muka ɗauko hakan ga mu rike ta in Allah ya yarda wallahi za mu ci nasara in mun karke junan wallahi za mu ci nasara duk wahalar da kaga muna yi duka yawon da kaga muna yi duk shi haɗin kai duk wanda adda haɗin kai wallahi bai wahala amma duka ka gane mu watse ko ina kaga duk wahala da kaga ana yi wallahi shi hakan kai yau kaga dan uwanka cikin wani yanayi kai ma ke neman ya ƙara faɗuwa cikin rami to kaga wannan abu duk bai kamace ba amma wallahi in mun karke junan mu kamar yadda muke ganin ƴan uwa da dama suna aiki cikin TikTok ko muna kallo muna gani suna abubuwa wanda ya kamata a ce ma mutane su mai da hankali domin a rika saurare su saboda suna kama maganganu na ci gaba wanda za su sa kuma kowa ya gane bisa yadda ake Allah ya kama muna Allah ya tsare mu duka kuma kasashenmu Allah ya kama ci gaba da kwanciyar hankali wanda mu ma za mu ji daɗin zama cikin kasashenmu.